Shin wani irin ci gaba ne kasashen IAS Niger, Mali da Burkina Faso suka samu a cikin shekarun da suka dauka na kafa kungiyar IAS? Sannan kuma wani matsayi suke kai a yanzu, sannan yaya tafiyar take, sannan yaya alamomin nasara suke akan tafiyar IAS? Yau shine zamu tattauna a cikin wannan bidiyon namu. Idan shine farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, kai mana subscribe da like domin samun ci gaban bidiyoyi irin wa'annan. Tun bayan da aka samu juye-juyen mulki a wannan kasashen guda uku wanda suka hada da Niger, Mali, Burkina Faso, suka zama da karkashin mulkin sojoji ne dai kungiyar ECOWAS wanda suke ciki a da take matsa musu kan cewa sai sun dawo da mulkin siyasa wanda ya wuce a baya. Mali ce dai aka fara yin juyin mulki, kuma aka yi a Burkina Faso, sannan aka yi a Niger, wanda kowa ya gani lokacin da yan Mali suka yi juyin mulki a wancan lokacin. Niger shugabannin ta na wancan lokacin su Bazoum Muhammad su ne suke cikin kungiyar ECOWAS, kuma suna ɗaya daga cikin mutanen da suka saka wa kasar Mali takunkumi. Sai gashi an zo an yi juyin mulki a Niger, an yi juyin mulki a Burkina, sannan Mali ma kuma ta zo ta zama karkashin mulkin soja. To tun daga wannan lokacin ne wannan kasashen guda uku suka hada kansu, suka kafa kungiya, suka fita daga cikin kungiyar ECOWAS wanda suka maye gurbinta, suka yi tasu wanda suke kiran kasashen Sahel Alliance ko kuma Alliance d'État du Sahel da Faransanci, wanda a takaice ana kiranta IAS. To wannan kungiyar dai bayan ta kafu sun yi abubuwa da dama a cikin wannan lokacin da suke ciki na yanzu. Tun lokacin da suka kafa kungiyar sun mara cewa sai sun ja hankalin wasu kasashe ma wanda suke cikin yankin sun zo sun shiga wannan kungiyar, kuma a halin yanzu wannan kungiyar tana nuna alamun nasarori da ta samu kai tsaye, wanda kasashe da yawa na duniya sun ta ba su mamaki, saboda lokacin da suka kafa kungiyar kasashen yamma da sauran kasashe makiya da sauran kasashen da suke su ga wannan gwamnatocin na Niger da Burkina Faso da Mali sun gaza. A wannan lokacin suke ta maganganu suna cewa ai inda suka fita daga kungiyar ECOWAS, talakawan da suke cikin wannan yankin za su sha wahala, duba da ganin cewa wai ECOWAS ce take ba su dama su yi shige da fice cikin sauran kasashen da suke yammacin Afirka yanda suke so ba tare da cikin damuwa ba. To sai dai bayan sun fita daga kungiyar ECOWAS sun zo sun kafa kungiyar su ta Sahel Alliance, wato Alliance d'État du Sahel ko kuma IAS a takaice. Bayan sun kafa wannan kungiyar suka zo suka yi wata takarda ta bai daya wanda za ta ba su dama shige da fice kamar kana cikin kasar ka, wato in kana Niger kamar kana Mali, in kana Mali kamar kana Burkina, in kana Burkina kamar kana Niger ne, baka da matsala da komi da ma'aikata da komi, ba ruwanka da wannan. Sannan kuma suka cire abin da ya shafi kira, wato in zaka kira mutum daga wace kasa, kowa ya san akwai kudin kira da ake kira na roaming, wanda yake in zaka kira mutum yana Mali za a dauke maka kudi da wannan aka cire, zaka yi kira kamar kana Niger. Daga Burkina ne zaka kira Niger kamar kana cikin Niger. Bayan wannan suka zo suka kafa kungiya, suka kafa rundunar sojoji wanda take ita ce runduna da za ta rinka kare wannan kasashen guda uku. Duk lokacin da wata kasa ta samu matsala ko kuma aka kawo mata hari ko kuma wani matsalar tsaro ta taso mata a yankin ta wanda take da matsala da shi, so wannan kungiyar tasu sun girka jami'an tsaro wanda na musamman ne, wanda su sun shafi kowace kasa daga cikin wannan kasashen. Duk kasar da take cikin matsala za su je a kai mata dauki, sannan kuma a kai hari in ma hari ne ya kama. A yayin da wannan kungiyar ko a wannan 4 da watan ma sai da aikin ta ya kusa zawa, wannan kungiyar tasu da suka kafa. A yayin da wannan rundunar tasu ko a cikin 4 da wannan watan ma sai da aikin ta kusa kama, duba da ganin wasu sun yi planning din su yi wa shugaban Burkina Faso kudeta. To kun san dai da an yi yunkurin wannan kudeta din, dole kungiyar Sahel Alliance za ta tura wannan sojojin nata zuwa Burkina Faso domin su kai wa Ibrahim Traoré dauki. Kuma kungiyar nan tana da makamai, tana da kayan aiki na musamman, wanda wannan kasashen basu ma bayyana dukkan makaman da suke da su ba, amma an tabbatar da cewa suna da makamai masu karfi wanda za su iya yakar yan ta'adda har ma da mutanen da suke musu barazana. Kuma suna da drone da kayan yaki. Bayan wannan kuma sun ƙara karfafa alakarsu mai karfi a yanda suka kafa banki na bai daya wanda zai ba su dama su yi hada-hadar kudade daga Mali zuwa Niger, daga Niger zuwa Burkina, daga Burkina zuwa Mali. Wannan cikin sauki banki ne da suka yi na bai daya wanda nasu ne. Kuma kowa ya san kungiyar ECOWAS a da ba ta da wani banki na bai daya nata, kawai sunan kungiya ne take amsa. Kuma in zaka da wata kasa ta ECOWAS ma ana ta tambayar ka kamar ba a cikin ECOWAS kake ba. ECOWAS a da can suna ne, kuma ECOWAS dama turawa ne suka kafa ta domin su cimma muradinsu da suke da su a yammacin Afirka. Amma wannan kungiya ce wanda yan Afirka suka kafa da kansu, musamman yan yankin Sahel, Niger, Mali da Burkina Faso, wanda su ne suka kafa kungiyar su da kansu, kuma su suka san ciwon kansu, su suka san ciwon yankin su, suka kafa da kansu, suka sa mata suna. Sannan kun ga dole ne za su yi abin da zai kawo musu ci gaba, ba wai muradun wasu mutane ba. To wannan kungiya dai bayan wannan abin da ta kafa banki na bai daya wanda ake sa ran ma nan gaba insha Allah za su yi kuɗi nasu na kansu, duk da dai daga bakin ministoci ko kuma shugabanni ba su fito karar sun bayyana ba. Mutane ne suke ta maganganu suna cewa za a yi kuɗi, amma dai tunda aka samu aka kafa banki kuma har aka zuba jari a cikin shi, to wannan yana nuna idan har bankin ya fara haɓaka to su ma za su kafa
nasu za su kirkiri nasu kuɗin wanda zai zama bai ɗaya tsakanin Mali, Niger da Burkina Faso. Kuma Niger tana da zinare, Burkina tana da zinare, Mali kuma ya san ita ce, kowa ya san ita ce ta biyu a Afirka wajen zinare. So haka zai sa kuɗin da za su yi zai yi ƙarfi sosai, insha Allah muna sa ran wannan. A yanda makwabtan kasashen mu irin su Algeria ba so suke su ga kullum muna can yanda muke da, amma insha Allah yanzu mu ma lokacin ci gaban mu ne yazo, kuma Allah yayi za mu ci gaba. So wannan kungiyar da bayan wannan ta kafa gidan rediyo musamman, wanda gidan rediyo ne zai rinka faɗakarwa ga zai rinka bada bayanan IAS da kuma abubuwan da suka faru a Mali da Niger da Burkina Faso. Kuma wannan rediyon an kafa wakilai guda 4 ne, wakili ɗaya wanda zai rinka magana da yaren da aka fi ji a kasar Mali, sannan kuma wakili ɗaya zai magana da yaren da aka fi ji a kasar Burkina Faso, sannan wakili ɗaya zai magana da yaren da aka fi ji a Niger wato shine Hausa. Duba da wanda aka kai ya wakilci mutane, in sun yi magana za ku ga mutum 3 ne suke yin magana. So ɗaya yana magana da Hausa, ɗaya yana magana da yaren Mali, ɗaya yana magana da yaren Burkina. So daga nan 4 su kuma shine wanda zai magana da Faransai, wanda shi zai fara yin magana da farko tukunna, sai wanda zai magana na Mali ya faɗa tukun, sai na Burkina ya faɗa, sai kuma na Niger shi ma ya magana da Hausa. Kun ga kenan mai Faransai shi zai magana ne in general dan kowa ya ji abin da ake cewa, wanda suke jin Faransai kenan. Wanda kuma ba sa jin Faransai, wakilin da yake magana da harshen da Mali take yi, so shi ma zai faɗa wanda ba sa ji, saboda yaren mafi yawancin mutanen Mali suna ji. Hallo wanda yake magana da Hausa shi ma zai faɗa wa 'yan Niger wanda ba sa jin yaren Faransai. So kun ga wanda ba sa jin yaren Faransai hallo a Burkina su ma da a faɗa musu da yaren su. Wannan rediyon haka yake aiki, kuma yanzu cikin kusan sati 2 da kafa wannan rediyon, sai dai da bude shi bai sati 2 ba, bai wuce kwana 10 ba yanzu, amma dai rediyon yana tafiya yacce ake so yanzu dai a halin yanzu. Wannan shine a takaice ci gaban da kasashen IAS suka samu cikin shekarun da suka yi na famar da suke su ga sun tsira da mutuncinsu, kuma sun tsira da yancinsu. Sabanin ada muna cikin yanki ne mulkin mallaka ne, amma dai har yanzu abin da muke burin mu gani ya tabbata shine kuɗi. Duma kuwa da kuɗi shine babban abin da kasar Faransa ta yi mana, ta ƙara danne mu, ko ga ba mu da kuɗi a ƙasa, ba ma samun kuɗin ma. Kuma yanzu inda zaka duba takardun kuɗin mu da suke yawo a ƙasashen Mali da Niger, za ku duba ku ga duk wasu daga 2003 ba a ƙara buga wasu sababbin kuɗi ba. Kun ga kenan kuɗi dole ya wahala. Mun san cewa sefa dole ne, sefa tana da daraja sosai, kuma sefa tana da daɗin amfani a ƙasashe, amma kuma ba zai bar ƙasashen mu su ci gaba ba. Duba da ganin wannan kuɗi ne wanda Faransa ta tsara dama na mulkin mallaka, kuma har yanzu mun san cewa ƙasashen da muke cikin ECOWAS da su suna nan suna taimana zagon ƙasar ta fanni daban-daban, ta ganin cewa dai a ce wannan ƙungiyar ta IAS ta kasa. Kuma muna yi wa shugabannin mu addu'a cewa su yi aiki na gari, su bada himma. Wannan shine dalilin da ya sa ma ko ga ana fama a kudeta a Burkina Faso, saboda sun san cewa in aka yi wa Ibrahim Traoré kudeta to kungiyar IAS ta rushe. A yanzu inda suka karya Ibrahim Traoré to kungiyar IAS ta rushe. Duba da ganin cewa dama shi yake jagoranta kungiyar, kuma duk wani tsari da ake kawowa na ci gaba shine yake kawo shi. Shine zai ce ga abin da za a yi, su kawai mulkin Mali da Burkina Faso su ce sun amince da haka. So kun ga wannan zai sa kamar shugaba Burkina Faso shi yake mulkan Niger da Mali, kuma za a samu ci gaba. Duba da ganin cewa shi matashi ne, kuma shi ya san ciwon matasa, sannan kuma ko ci gaban da hoga Burkina tana yi dan matashi ne ya rike kasar, kuma ya san abin da yake yi. So kun ga zai amfani da ilimin shi, ba wai Burkina kadai zai sa ta ci gaba ba, kasashen Mali da Niger da Burkina duka za su ci gaba tunda suna cikin kungiya ɗaya. Kuma program din da ake wanda zai shafi Niger ne, ya shafi Mali, ya shafi mutanen Mali, ya shafi dukkanin mutanen da suke kasar Niger ma, tunda suna cikin IAS. So kun ga wannan ba karamin abin da zai sa mu ci gaba. So wannan kuma shine za mu tashi da addu'a, mu kama mu yi addu'a. Kar ku ga muna magana wani lokacin muna cewa ga abin da shugaban kasa bai yi ba, a'a matsalolin cikin gida dole wasu abubuwan in kuna kyale su, akwai mutanen da suna nan kasa suna yunkurin su yi yanda za su yi, koya za a yi kasa sauka daga mulki, sannan kuma su yi abin da suke so, alhalin da can dama su suka takura muku. Shi yasa wani lokacin za ku ga muna magana akan 'yan siyasa na da wanda ba a kama ba aka hukunta su a Niger, sabanin kasashen Mali da Burkina su sun kama nasu mutanen sun hukunta. Shi yasa muke magana domin a gyara. In mun ga an kafa dokar da za ta maida mu kamar mutanen da muke 'yan Koriya ta Kudu ko Koriya ta Arewa kai zamu ce, in mun ga an saka doka da take so ta maida mutanen mu haka, ta hana mu faɗin albarkacin bakin mu, wannan shine dalilin da yasa muke magana, amma ba wai dan ba ma son gwamnatin Niger ba. Kuma gwamnatin Niger inda ta yi daidai zamu faɗa, inda ta yi ba daidai ba zamu faɗa. Wannan shine ra'ayin mu, ba ma bin wani mutum in baya son kasar mu. Duk wanda muka fahimci baya son kasar mu ba ma tare da shi. Wannan shine magana. So muna addu'ar Allah ya kawo mana ci gaba a kasashen mu na IAS da sauran kasashe ma da suke makwabtaka da mu, wanda suke nufin mu da alkhairi. Sannan Allah ya kawo mana ci gaba a Afirka baki daya. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Ku yi mana subscribe da like domin samun ci gaban bidiyo irin wannan idan sun zo nan gaba.